ci abinci. Sau kake yunwa ta kashe ka ne? Ma tun baka mutu ba na ji labarin cewar ana gidanka na rikicin gado. Abin ya girgiza ka ko? Yanzu inda ka mutu da gaske kuma ya kenan abin zai kasance. Ki ba ki gaishe ta? Ko da in taso an kai ki? Da zan ji daɗi sosai. Kin san me zai faru da ni? Akwai magana da nake so zan gaya miki. To. Ina ga kin ga tafiya nan take ba yanzu ba sai mun je mun yi magana da ke tukunna. Ki tashi kenan mu je sai mu gani ko? Mu je.